Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana nan lafiya. Kwana da yawa, kwana biyu kai zan ce to alhamdulillah. Kun sani duk sanda kuka gani ina zuwa muku ne da maganganu masu ma'ana masu muhimmanci, to wannan karan yan matan TikTok ba zan daina gaya muku ba kuma zan daina magana akan ku ba. To wannan karan ku da kanku kuka nemo ni dan akwai ɗaya daga cikin yan matan TikTok ɗin wanda take celebrity ce a TikTok, an santa, tana da followers, tana yawan bidiyo, tana dai trended a TikTok. So yarinyar nan da kanta ta dinga min DM, dan Allah an Rukayya ina son mi magana, dan girman Allah ki taimake ni ki ceci rayuwa ƴaƴan mutane. Nace ke me ya faru? Yarinyar nan ta fara min magana, naga kaina ba zai dauka ba, nace turo min nan banki. Ta turo min nan ta sa aka kira min ita. Muka fara magana yarinyar nan, to in gaya muku a takaice dai ku yaran nan wa'anda ake yawan ce muku wani imin bidiyo kuna wani bidiyo, ni yanzu dan Allah dan Annabi a taimaki ni a comment section a ga min menene ma'anar yin bidiyo, me amfanin yin bidiyo. To ita dai wannan yarinya daga yin bidiyo sai aka zo suka exchange number ita da wani, suka fara magana, aka fara waya, aka fara soyayya, yazo ya fara yaudarar ta, yaushe zaki zo, yaushe zan ganki, ba saboda ba garin su dai ba. Karshe da yazo ya tura mata kudin mota 20,000 kacal. Astaghfirullahi alazim. Yarinya ne ta dauki kafa da shegen kwadayi ta tafi. Kuma dama ta ga mu a page ɗinsa da ta shiga a TikTok, ta ga hotuna dai haka na manyan mutane, gwamnoni, yan majalisu, yan siyasa haka. Ta yi tunani irin ko yana ɗaya daga ciki ko yana da alaka da su ohode. Kun san tashin hankalin farko da ta fara karo da shi da ta je garin, bayan ya gaya mata inda za ta je tukunna, ta je can ta jira shi a wani ko hotel ne, ni ban ma sani ba. Yana zuwa ta ce min tashin hankalin farko sai ta ga ashe ma mutumin nan ba yaro bane, ya kai shekara 50 da wani abu. Baba ka ji tsoron Allah, kai baka da ƴaƴa ne, kai aka yi ƴaƴanka zaka ji daɗi. Ta riga ta faɗa har tarkon kadan tsofaffin bariki, ta faɗa har hannun tsoho na jadu. Ta riga ta je ya za ta yi shegen kwaɗayi kuma irin naku, ita ma da shegen kwaɗayi. Ba zan yi tagin ɗinki ba, kwantar da hankalinki. In gaya muku dai in takaice muku zance, tunda mutumin nan ya zo duk ma abin da zai faru ya riga ya faru ya tafi, bata ƙara ganin shi ba. Ƙarshe ita ta ƙarima ƙarimanta ta samu kuɗin mota ta dawo. To sai kuma ya zo ya blocking ɗinta, ba ta samun sa a waya, ba ta samun sa kuma a TikTok din ma ta daina ganin shi, ashe blocking ɗinta yayi. Sai da ta aru wayar wata kawarta da kanta take gaya min, tukunna sai ta ganshi, kuma ta ga ya ci gaba da yi wa'insu magana ne, kuma ta ga an ci gaba da mai bidiyo. Abin da yasa kenan aka yi wannan, ne muku wannan bidiyon saboda ku kula, dan yana nan yana bibiyar ku. Kai kuma ka ji tsoron Allah, dan kana cikin followers ina kallon comments ɗinka, dan ta gaya min page ɗinka kuma na shiga ni ma na gani. Saboda haka ka ji tsoron Allah, in ƴaƴanka ne zaka ji daɗi, ko kuma yaran nan wallahi tallahi ku kula. Wani irin kwaɗayi ne wannan? Haba jama'a, Allah ubangiji ka shirya mana zuri'a, Allah ya mana maganin masifu. Wani irin